ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخواني وأخواتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ci gaba da tafsirin alqur'ani mai girma a wannan rana ta 19 ga watan ramadan hijrar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina yau shekara 1444 lissafin nasara yan mission yau muna 10 ga watan 4 shekara ta 2023 jiya an yi taro na kaddamar da marayu shi yasa jiya muka ce ba za a samu damar yin tafsiri ba an tara marayu da kuna nan da kun ga abun tausayi yara kanana wasu yan shekara 3 wasu shekara 5 wasu 7 wasu 8 masu girma girma su ne masu shekara 10 zuwa 11 ga sunan a tare iya kallonki dukkan su mahaifinsu yana lahira mahaifinsu yana kabari mu da muke raye ba dabara mu bane ba wayan mu bane Allah ne ya ga dama ya bar mu tare da ƴaƴan mu ashe mu kuma mu tsaya mu kalli rayuwar waɗannan marayu mu taimake su Allah sai ji tausayin ƴaƴan mu mu ma lokacin da za mu shiga kabari dan dai kabarin nan dole ne za a shiga ko mun yadda ko ba mu yadda ba ko mun shirya ko ba mu shirya ba wacce take bugun girji tana ba wacce ta isa ta shigo mata gidanta ita kare za ta zauna ita kare ta zauna a cikin mahaifiyarta to kada ta damu akwai kabari ita kare za ta zauna a ciki bata dade bata yi kaman shekaru abin da ban tausayi kwarai da gaske wasu iyayen marayu ana ba su tallafi suna kuka abin da aka raba jiya an raba wa marayu shinkafa buhu 1,500 da turamen zannuwa da atamfa 1,500 sannan an bai wa marayu 1,500 kowa an bashi naira 5,000 saboda kudin ɗinki da nan abin da zai sai takalmi za ka ga wata uwar marayu tana da malaya 5 ko 6 ta zo ta karɓi shinkafa buhu 6 ta karɓi turamen zannuwa da abin da ta ce ita sanda uban yaran ma ke da rai ba ta taɓa ganin wannan a gidanta ba balantana yanzu da baya nan lalle al'umma musulmi sun tuna da su sun taimake su kuma ba wasu suka bada wannan gudunmuwar ba ku da sauran bayin Allah ku ne kuka bayar ina muku addu'a Allah ya muku albarka Allah ya dukiyar ku albarka Allah ya saka muku da alkhairi Allah ya tsare muku mazajenku idan muguwar kishiya mai zuwa gidan boka za ta shigo gidanki kar Allah ya bata sa'a Allah ya sa da mijinki ya ganta ya ganta baki kiranka ban bayan tukunya matsiyaciya idan mijinki zai je gidanta Allah ya sa ya mata kai ya dawo daki ki wannan shine addu'a da muke muku Allah ta ba a gama aikin ba har yanzu aikin akwai saura abinda muka tara a kwanaki 17 na watan Ramadan din nan gudunmu da muke nema a nan wajen tafsiri an tara kuɗin da ya kai naira miliyan 40 da 100,175 naira miliyan 40 da naira 175 abinda aka tara kwamiti ta kashe abin da ya kai miliyan 38 da wani abu tana da sauran miliyan 1 da wani abu a cikin akawun ɗinta to amma a yanzu haka muna da budget da ya saura da bamu kadisa ba wanda in Allah ya da karfin Allah muna so kafin watan Ramadan sai mun kammala shugaba Sheikh Balala ya ce in ma mun gagara kammala wato zai san yadda zai samu abin da za a cikata sai an cikata wannan budget din Allah ya da kowa aljihunsa sai ya cikata budget da muke da shi da ya saura bara mun sa maraya guda 100 makaranta maraya guda nawa guda 100 marayu guda 100 nan kowanne an sa su a public school ana kashe musu da uniform da abin da ya shafi littattafansu kowanne maraya za a kashe masa naira 50,000 a shekara
saboda ka su 100 abinda za a kashe musu naira miliyan 5 mun yi budget a taimakon da muka samu na bara kuma mun biya musu to yanzu bana samun abin nan ya taso shine za su wuce zuwa aji nawa zuwa aji biyu za mu kada biya musu na shekara daya da shi ma ya kai naira miliyan 5 sannan kuma mun yi sikirin mun tantance sabi guda za mu biya kudin makarantar su ya kai naira miliyan 6 ina fata fahimci wannan idan an biya musu 50-50 bayan wannan akwai marayu da muke so mu aurar bara mun aurar da marayu mata guda 20 a wannan masallacin aka yi taro gangami daga ko ina shugaba Sheikh Balalo da kansa ya zo ya jagorance mu a wajen wannan aiki marayun nan guda 20 kowace an aurar da ita bayan ɗan abubuwan da aka siya mata ɗan daidai gwargwado kuma an bata kuɗi naira 300,000 ta je ta ɗan yi wa kanta kayan ɗaki to an yi taro a nan gurin abinda muka yi budgeting a wancan lokacin naira miliyan 6 domin aurar da waɗannan marayu guda 20 wannan kada ma muna so mu ƙara aurar da marayu guda 20 marayun nan guda 20 da ba a aurar da su ba da haihu suna nan suna yawo a titi ga samarin da ke son su amma kuma ba yadda za a yi auren abin ya gagara wanda barin haka ya ci gaba da dorewa shi yake kawo barna ta fara faruwa a cikin al'umma ga saurayi an samu aure ya gagara rijiya ta bayar guga ta hana wannan shine matsalar da ake samu to wannan karan ma in Allah ya yarda muna so mu aurar da su saboda haka muna da budget da ya kai naira miliyan 6 sannan akwai iyayen marayu da ake dan yi wa training a dan koya musu sana'a idan aka dan koya musu sana'a da za su dan iya rike marayun su domin ba daga yanzu ne suke da bukata kawai ba a shekara gaba ɗaya suna da bukata an dan koya musu sana'a aka ba su dan jari shi ma abin zai dan farfado a ƙara wannan ya sa muna da gibi na budget da ya kai wajen naira miliyan 20 da muke fata in Allah ya yarda mu hada su suma kamin ƙarshen wannan wata na Ramadan domin daga an gama Ramadan mu ci gaba da wannan aiki muna addu'a Allah ya saka kowa da kowa da alkhairi ku ta aiki na alkhairi Allah ba zai daina ba ku alkhairi ba matukar ba ku daina aikin alkhairi ba ku ta aiki na alkhairi kada ku daina da shi Allah zai tsare mana kasar mu da shi Allah zai tsare mana ƴaƴan mu da shi Allah zai tsare mana zuri'an mu da shi Allah zai tsare mu daga kowane irin bala'i Allah mun gode maka Allah ka kara ba mu dama mu ta wannan aiki Allah kar ka hana mu dama yin wannan aiki har ƙarshen rayuwar mu Allah kana da iko da zaka kwace wannan aiki daga hannun mu ka ba wasu ya Allah kar ka kwace ka bar mana mu ta yar mu mutu Allah ka samu cimma addu'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da albishir da yayi manzon Allah ya albishir wa duk wanda ya taimaki malaya cewa za su yi makwabtaka da shi a aljanna firdaus da tashin alkiyama wani dadi yafi a ce a aljannan ma kana firdausi a firdausin ma kana GRA a GRA ma kana makwabtaka da annabi sallallahu alaihi wasallam ga gidanka ga gidan annabi wata za ta ce to ai makwabtan za su yi yawa ba haka lamarin yake ba gidan annabi girma ne da shi yadda duk wanda ya taimaki malaya za a samu inda za a jingina katangarsa ya makwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a samu inda za a dan rabanawa a rabana ala rama ke ma yake taimaki malaya da mai gidanki a dan rabo ku haka za a dan raba mu gaba daya in manzon Allah ya fito bune masu fara ganin sa a cikin aljanna Allah kai tabbatar mana da wannan ala rama ina muka kwana yau za mu shiga sabuwar sura za mu shiga sabuwar sura sura ana kiranta suratul zumar suratul zumar wasu malamai na kiranta suratul guraf an ambaci zumar a cikin sura shi yasa wasu malamai suka kirata da suratul zumar an kuma ambaci guraf a cikin surar an ambaci zumar a inda aka ce wasiqal ladzina kafaru Thank you.
aka ce wasiqa allazina kafaru ila jahannama zumara an ambaci kalmar zumara shi yasa aka kirata da suratul zumar har yanzu a cikin surar akwai ayar da Allah ya ce wasiqa allazina taqaw adam aka ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara to shi yasa sai aka kirata da suratul zumar wasu malamai sun kirata da suratul guraf saboda akwai inda Allah ya ce lakinnal ladina taqaw fokihim guraf wannan kalma ta guraf shi yasa wasu malamai suka kirata da suratul guraf sura ce da take karantar da tauhidi sura ce da take karantar da ke tsoron Allah take karantar da ke risala ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sura ce da za ta karantar da ke abin da ya shafi sakamako a ranar tashin alkiyama mutanen kirki da sakamakonsu mutanen banza da sakamakonsu sura ce da za ta nuna miki girman Allah da ƙarfin ikon sa da kudurar sa da power sa da ƙarfin mulkin shi malamai duka sun ittifaki cewa wannan sura ce makiyya sura ce makiyya abinda muka fi sani a al'adance shine sura da aka saukar a makka na'am idan aka ce sura makiyya abinda ake nufi nazalat qabla al-hijra an saukar da surar kamin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga makka zuwa ina zuwa madina duk surar da aka saukar amma sai da aka saukar da ita annabi bai hijira daga makka ya koma madina ba to wannan sura ana ce mata makiyya in aka ce sura madaniya ba wai ana nufin lalle a madina aka saukar da ita ba abinda ake nufi nazalat ba'da al-hijra an saukar da ita bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi hijira daga makka ya koma ina ya koma madina wannan shi yasa surorin suka zama makiyya da madaniya kawai da kowace sura ana kallon ina aka saukar da ita kowace aya ana kallon ina aka saukar da ita to akwai surori da ayoyin da ba a makka aka saukar da su ba a madina aka saukar da su ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakila yayi tafiya zuwa tabuka aka sauko masa da surori sura ko aka sauko masa da ayoyi to ba za a kira surar tabukiya ba sai a duba ga kamin ya hijira ne ya je tabukan shikenan ta zama makiyya bayan ya yi hijira ne ya je tabukan aka saukar shikenan ta zama madaniya tana yiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je daif kamin ya je a hijira ne ta zama makiyya bayan hijira ne ta zama madaniya kai da a ce kamin a hijira wata larura ta kai annabi madina aka saukar masa da sura a madina ba za a kira da wani dalili zai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso daga madina ya zo ina ya zo shi makka sai a saukar masa da sura to wannan sura ba za a kira ta mai ba ba za a kira ta makiyya ba mai za a kira ta madaniya za a kirata ban sai ba ko an gano wacce sura ce makiyya wacce sura ce madaniya amma Abdullahi dan Abbas yace a cikin surar duk da cewa sura ce makiyya akwai ayoyin da madaniya ne akwai ayoyin da an saukar da su ne kamin hijira amma Allah ya bada umurni a rubuta su a cikin sura wasu ayoyi ne wannan akwai ayar da Allah yace Allahu nazzala ahsanal hadisi Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutasyabihan mathani taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi
to ita wannan ayar Abdullahi dan Abbas yace ita madaniya ce da kuma inda Allah yake kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim ita kuma amma wannan ayar da ayoyi shida da suka biyo bayan ta malamai suka ce su ma ayoyi ne madaniya dun ci a cikin surar suke idan mun zo cikin karatu mun zo kan ayoyin za mu gane hikimar da yasa ayoyin suka zama madaniya Allah ta'ala ya sa mu dace aya ta farko sai Allah madaukin sarki ya fara da magana kan alqur'ani mai girma Allah ya ce shi wannan alqur'anin dake hannunmu to tanzilul kitabi من الله العزيز الحكيم شي wannan littafi dake hannunmu Allah yace saukake ne daga wajen Allah wanda shi Allah shine al-aziz mabwayi wanda ya gagara ya fi karfin kowa ba mai iya karawa da shi sannan al-hakim mai hikima surata ta fara ba da shaidar manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene shaidar manzanci cewa wannan littafin da yazo da shi lalle ba annabi ne ya kirkiro littafin ba wannan qur'anin da annabi ya zo da shi ba annabi ne ya rubuta shi ba ba tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane a saukarwa ne daga wajen Allah madaukakin sarki kuma Allah nan shine al-aziz ya gagari kowa in kace ba za ka yi aiki da littafin ba ba za ka yi aiki da karantarwar littafin ba za ka yi fada da littafin Allah zai iya karya ka sannan kuma hakim ubangiji mai hikima ne duhu kunce hukunce da dokoki dake cikin littafin dokoki ne waɗanda suke akwai hikima a ciki akwai adalci a ciki babu zalunci a cikin dukkan dokokin da suke cikin alqur'ani mai girma saboda mai hikima ne ya saukar da su wannan shine matsalar da ake so yanzu a wanke kwakwalan mata a nuna musu alqur'ani mai girma azzalumin littafi ne alqur'ani mai girma ya danna haƙin su alqur'ani mai girma ya ci amanar su Al-Qur'ani mai girma ya fifita maza a kansu. Al-Qur'ani ya yi menene? Akwai wasu na nan arna an tana da su. Aikin su kawai bincike a Qur'ani da tuhumar Qur'ani da zarginsa. Ko kuma mata a yi ta dora muku a kwakwale. Na taba gaya muku wata makarantar mata da aka gaishe na jinai wa'azi. Sai wata ta yi ce tana da tambaya bayan an gama wa'azi. Na ce mai tambayar? Ta ce Allah gafarta malam kullum kuna magana musulunci na akwai adalci. Amma ni akwai gyare-gyare da kurakure da na gano a ciki. Na ce lallai kin girma. Yanzu ke hakin gano kurakure da gyare-gyare ta ce a to ai malam sai a saurara aji na ce to ina saurare menene matsalar ta ce to Allah gafarta malam ya za a ce idan mutum ya mutu ya bar ƴaƴa maza da mata idan an zo rabawa ba za a raba ya adalci ba sai a ce mace a bata rabin abin da aka ba namiji dan me ba za a samu gender equity ko ya kamata a samu gender equity nace to naji sai me kuma tace eh akwai wani abu da shi ma ban gamsu da shi ba nace menene dan me za a ce namiji zai iya sake mace amma mace ba za ta iya sake shi ba zai ce nasi ya kamata kai ma mu ma ba mu dama ya zama mu ma we at liberty idan ya baki haushi ki ce na sake ka what is there nace to naji sai me kuma to Allah gafarta malam shi wannan ma shi fi kowanne ba ne haushi wai namiji shi zai yi auren mata guda hudu amma ita ba ta da dama sai ta aure namiji guda daya ya kamata kuna yadda kuna zaune lafiya zai bushi iska ya maka amarya kai ma sai ka kyale shi randa ka bushi iska ka masa ango ko ga wannan tunani ne irin na Bature aka dora mata ame aka nace eh naji qur'ani ya ce yusikum allahu fi auladikum yusikum allahu fi nace to nan da Allah ya ce li zakari misl hazil unsi ne kika ce ba ya adalci ba tace to ina adalci yake nace to hakan shine adalci saboda me nace to saurara kadara yanzu ba haifinki yanzu sai barku ke da yayinki
daya su kuma sai ban naira 30,000 sai musulunci yace yayin ki a bashi 20,000 ki a baki 10,000 ba shine da zakari musul hazin sai ne ba anan da kika ce ayin zalunci tace ya kamata a raba ai sharing equally nace to bai yi shari'a da musulunci da yake addini ne mai hikima abin da yasa musulunci yace a bashi 20,000 Allah ya kalli expenditures na sa sai determine masa higher income ke da aka ce a baki 10,000 an kalli expenditure nake daga ran da aka bashi 20,000 ki aka baki 10,000 sai musulunci yace ke 10,000 nake ki boye shi kuma daga ranan a cikin 20,000 din sai dinka ciyar da ke ya ciyar da kansa mu dauka bayan an yi wata shida ya kashe naira 5,000 saura nawa 10,015 ke kuma kina da nawa 10,000 ki tana nan intact biki kashe ko kobo ba sai kika ce zaki aure shi ma yace zai aure mijin da zaki aura ke zaki ba da saraki ko shi zai kawo tace shi zai kawo nace sai kika ce saraki ki 20,000 sai aka baki 20,000 sai kika hada yanzu kudin ki nawa tace 30,000 nace shi ma matar da zai aure tace sadakin ta 20,000 yana da 15,000 yanzu wani hali yake ciki sai ya nemo cikaton bashi na naira 5,000 ya bada kuma bai da kokobo nace ke mijinki aka ce daga ran da ya aure ki har yanzu 30,000 ɗin ki kanki taba ya gina miki gidan da zaki zauna da ɗakin da zaki zauna ya siya miki shinkafa ya wuce fane ya kawo ya kawo sabulu ya kawo omo ya kawo kudin wutar lantarki ya biya kudin ruwa ya siya miki data ya baki kudin anko kera amure ce kai kudin ki hanzu 30,000 sana boye shi kuma ana bin shi bashin 5,000 yawo amarya aka ce daga yau ya dauki gatar ya je ya faskare ya samu abin da zai ciyar da ita nace tsakaninki da Allah ke aka yi wagata ko shi aka yi wagata tace a mallan da ban gane wannan ba na yadda wannan ba zalunci aka yi ba to amma dan me za a ce ya auri mata hudu nan kuma menene a ciki da ni ba zan auri guda hudu ba nace to naji kaddara musulunci ya yadda ki auri mata guda hudu sai time table yau wannan ya kwana a ɗakin ki gobe wannan ya kwana jibi wannan ya kwana gata wannan ya kwana citta na farko ya dawo masoro na dawo ana rotating a kwana tashi sai Allah azza taki da ciki kika samu ciki idan kika haihu dan nawaye a cikin wayannan mazajen guda hudu tai shiru tace a ba san uban shi ba nace zake kin yake haifi dan da ba san uban shi ba a duniya nace to amma ni idan na aure mata guda hudu duk suka dauki ciki rana daya suka haihu rana daya yayan nawaye akwai complication akwai rikici na san wanda matansa guda hudu duka suka dauki ciki kowace kuma ta isa haihuwa kuma suka rinka haihuwa da daddare da yaji kukan jariri sai danna da gudu ya fada wannan ɗakin sai ya ce a ba nan bane sai ya wuce da gudu ɗaki na gaba saboda kowane ɗakin ana iya haihuwa amma duka yayan nawaye yayan nashi ne akwai matsala keke ke daukan ciki babu dama a miki mazaje da yawa saboda za a haifi da a shiga rikici za a haifi da a samu tasku tace to ko ya aure ne mana a zauna lafiya nace nan ma ba za a zauna lafiya ba saboda me nace saboda ku matan ku fi mazan yawa in ko da namiji ya aure mace daya a Najeriya sai an samu mace sama da miliyan 20 da bata da miji to su kuma ya za a yi da su kasuwa za mu kai mu sayar ko a tukunya za mu samu dafa ya za a yi da su ko da ke saboda muguwa ce tunda da yake kin tsira kowa ma ya ta kanshi baki da kanni baki da yaya baki tausaya musu mazajen yan kadan ne shi yasa su ake ta kashewa kullum ana barin mata je ki jihar Neja je jihar Kaduna je Zamfara je Katsina je Sokoto je Kebbi kiga abun tausayi je sansanin gudun yan hijira kiga mace sama da 1,000 mai miji duk an kashe mazajen su ya za a yi da su saurayin da bai taba aure mana zai aure su kowanne yake da mata ne zai kara ya za a yi ko mutane ku duba sai kin samu mutum 10 da ubansu ya mutu amma uwarsu tana nan kamin ki samu guda 2 wanda uwar ce ta mutu uban yana nan
kowa kika tambaya da ubansa da uwarsa wai fara mutuwa za a ce miki uban ne ya fara mutuwa ana samu uwar ta fara mutuwa amma ba yawa kuma ta ba automatically da kun aure miji kai ku riga kun zartar shi ne fara mutuwa ya bar ku shi yasa ake fara rikici ana yanzu da ta Allah ta kasance wacce ita ke da ayya kaza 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 ita za ta kwashe menene menene ke kina nan kin yi shekaru kaza kaza a banza yau ta Allah na kashewa tana faruwa wannan ai yarinya da ta shigo ko shekara uku ba ta yi ba ta haifi ɗan tagwaye maza ita za ta wawushe wannan babban gidan menene menene da ta Allah ta kasance da kaji mata suna magana sun ce in ta Allah ta kasance to mijin ne zai mutu ba ita za ta mutu ba ƙarya nake ko a program din kuma maganar ku riga miji mutuwa ba ta taso ba to mazajen suna ta mutuwa ya za a yi duk duniya ƙasa ɗaya ce mata suka fi maza yawa ita ce ƙasar India duk duniya me yasa ƙasar India mata suka fi maza yawa ba sa san haihuwar yaya mata abin nan ba sa san haihuwar yaya mata eh shi yasa abin nan maza suka fi mata yawa duk duniya India ne kadai maza suka fi mata yawa ban sani ba ko an gane garin da Allah rama yake mana me yasa maza suka fi mata yawa a ƙasar India saboda ba sa san haihuwar yaya mata da mutum matarsa ta yi ciki zai je asibiti ai sakanin a gane da namiji ne ko mace idan namiji ne daga ranar za a fara fati in mace ce nan take za a yi abortion a barar da ciki a shekara Allah kadai san jirajirai mata miliyan nawa ake barar da su saboda ba a san haihuwar su wannan ne yasa maza suka fi mata yawa aina a kasar India su Zakir Naik suna nan suna tawasi ashe musulunci adalci ku ya taimaka ala gafar ta mana to me yasa ne ba zan sake shi ba what is difficult there idan shi zai iya cewa ya sake ni nace dana barin tambaye ki da zai aure ki ke ke zuwa gidan su fira ko shi ke zuwa gidan ku tace shi yake zuwa nace in an yi fira an gama ke ke bashi kudi ko shi yake baki shi yake bani kudi kwana daga wata yarinya ta yi rubutu a Facebook tana magana a Facebook tace tana cewa Allah ya saka maza da alheri wai maza ya kuke ji ne kan idan kuka kashe wa mace naira 10,000 saurayi ya kashe wa yarinyar da zai aura naira 10,000 wai ya yake ji ta ce yau saurayin ta ya kawo ziyara gidansu ta kashe 1,500 ta masa taliya da ɗan tantagwashi ta ɗan siya masa drinks ta kashe masa 1,500 ba 2,000 ba 1,500 ya cinye ya tafi ba ta koko ba ta ce ranar ba ta yi bacci ba saboda baƙin ciki ji ta ke kawo ba ta taɓa yin asara irin ranar ba amma shi ya sha ɗauki 10,000 kyauta ya bata mace ce za ta ciwo bashin nama miya mijin bai nan ta yi abinci ta cinye kuma ta rubuta masa shi take bi bashi da kuɗin ta ta ɗauka ta je ta siyo ta cinye amma sai a rubuta masa a ce a cikin bashin da ake bi shi an karɓo nama bai nan ba a karɓo nama miya ita ta karɓo kayanta ta cinye kuma da kuɗin ta ta sa ta siyo wai amma kuma sai an biya ta kuɗin ta kai mata akwai yan amore nace za ka zo auren waye ba da sadaki tace mijin ne ya bada waye kayan aure tace mijin shi ya kawo akwatuna waye buga katin aure mijin waye kawo motar ɗauko amarya mijin waye gina ɗakin da za ta zauna mijin wake cefa ne mijin wake biyan kuɗin ruwa mijin wake biyan kuɗin wuta mijin wake biyan kuɗin makarantar yara mijin wake mijin mijin nace kuma sanannen ke ce criminal kuma sai zama ke ce zaki sake shi duk shi yake wannan aiki ai da qur'ani ya bashi power ba haka ya bashi power ba da yace ar-rijalu qawwamuna ar-rijalu qawwamuna 'alan nisaa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dihim wa bima anfaqu min amwalihim ai da yace maza su aka ba power suke da shugabanci a cikin gida suke da ikon su sake cikin dalilan Allah yace wa bima anfaqu min amwalihim na ba su wannan power saboda su suka kashe kuɗi ke kwandala baki kashe ba iyayenki ne suka sha wahala ba abin da kika yi ba abin da kika ran da aka kawo ki ba dole bai kanki kika ce ba za a bude kan ba sai an ba da kuɗi ƙarya nake ba yi wani abu shi budan kai
me ake yi da za a bude kan amarya wai kan ma sai an bada kudi sannan a bude shi kuma ba za ta je gidan mijin da kafa ba ko da agogonsa daya sai an kawo me sai an kawo mota motocin ma ita sa sharadi da kika san a sayyul bukhari ya gani kusan bid'a ta samu gidan zama har da yan sunnoni da musabai ake mata a ba zai yi ba ba zai yi ba ina aka taba yin haka ai su adda adda su ana hada su a mota guda daya ne sannan su bridesmaids su mota daban ake saka musu sannan wace su wane ne su wane ne to su ma ba a hadawa da wasu su ma mota daban ake saka su sannan su wane ne wane ne wai har wani akwai shi ita kwararriya ce har ta san yadda tsarin yake da sunnonin harkar da mustahabban harkar duk ta san su ita take ba da tsari duk a gama wannan ko musulunci yace ki sake shi ke ma bai kula gaskiya ba sannan ko Qur'ani ya san hankalinki yana da rauni ita mace ko tana son ka za ta iya sakinka ba abin da ya dame ta saboda ba ta kashe kudi ba ba ta wahala ba da an ba ku dama ku sake miji wallahi akwai wacce a rana ɗaya za ta saki miji ta sau 30 ba abin da ya dame ta in sama da ƙasa za ta hadu sai dai daga baya ta zauna kuma ta yi ta kuka amma ta ni za ta sallame shi mamalakal bilad bi ghayri harbin yahunu alaihi taslimul biladi duk wanda ya mallaki gari ba tare da yayi yaki ba to cikin sauki zai iya miƙawa tunda ba ta wahala ba to cikin sauki za ta iya me za ta iya rusa auren babu abin da ya dame ta mata kace za ta ci kwalaka ta ce sai ka sake ta kace ki hakuri da Allah menene ba za mu iya gyarawa ba ni billahi allazi bai yadda ba dole ka sake ni ni kawai ka bar lafiya yace haba yanzu baki ajin kunya yanzu da su baba da su alhaji sun san abin da kike yin nan za su ji dadi to su za su zauna mun a gidan ko an ga maka cewa su suka zauna da ni a gidan billahi allazi inda kai da ne a wajen uwarka ka sallame ni to me ya kawo magana uwata a cikin harkar nan kuma abinda ni da ke ne zamu iya fahimta juna ni fa na ga maka ba wai da ba ni nace ina son ka ba to ban son ka ban kaudar ka ban san mai son ka ko a kafa aka daura mun zan san ce a gudun fanfalaki ma kar Allah ya sa mu kiliya da ka ce to shike da nazake ki kuma sai ta daura hannu aka eh Allah ya isa ka ci amana ta kariya nake baya faruwa to da wannan rashin hankali nake za a baki makullin saki duk abin da kuka ga islam ya zo da shi adalci kar ku yadda wani bayhude ya dura muku wani tunani a cikin kwakwalwar ku islam shine addini da yake kowane adalci a duniya ku je europe ku ga yadda mata ke rayuwa wallahi sai kun tausaya musu yancin ya zame musu bala'i institution na aure ya rufe gaba daga wajen Allah mabuwayi kuma mai hikima sai Allah ya ce mai gaba da ramma inna sai Allah ya fara da doka wacce ta fi kowace girma ita ce doka ta tauhidi aqida kadaita Allah madaukin sarki da bauta ya ku bayin Allah duk laifin da zaku je wa Allah da shi lahira ka ku je da laifin shirka daga sanda ka je wa Allah da shirka lamari ya lalace daga sanda kika je wa Allah da shirka kin shiga bala'i ba a iya gyarawa in duk duniya dangi kine sai kin je wutar jahannama Allah ya ce inna anzalna ilaykal kitab ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalle mu mun saukar da wannan littafi zuwa gare ka littafin alqur'ani mai girma mun saukar da shi kuma bil haqq da gaskiya ba da wasa ba inji Allah ba magana wasa ake ba da gaskiya ake me yasa aka saukar maka da wannan littafi kaida ta farko fa'budillah kai karan kanka kai annabi ka bauta wa Allah mukhlishan lahu din kana mai tsarkake addini zuwa gare shi dokar tauhidi Allah ya fara daga kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai mun shiga cikin sura za ku gane girman tauhidi da hatsarin rashin tauhidi sai Allah ya ce mai a gaba da ramma إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون
Allah madaukakin sarki yace ala kowa ya dawo da hankalinsa kowa ya saurara litambi Allah yace lillahi dinul khalis sarakakken addini na Allah Allah bai karban addini da akwai shirka a ciki shirkar kuma koda a cikin niyya kai ta wannan addinin Allah bai karba da wannan malamai suka ce niyya ta zama wajibi a cikin kowace irin ibada niyya ta zama me wajibi yayin da zakai sai kai niyyar ibada ce zakai wa Allah madaukakin sarki shine alalillahi addinul khalis wani ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya rasulullah ni ina da kokarin aikin addini kuma ina yi don Allah amma ina so mutane su ma su dan gani su dan yaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah bai karban aikin da aka hada shi tare da wani kana son Allah ya yaba kana son wani ya yaba to ka hada Allah da wani a cikin aikin bai zama dinul khalis ba Allah ba zai karba ba amma ba dai shi nake aikin kwarai mutane su yaba ba alhali ba ke kika sa su ba ba ra'ayinki ba ke an tabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutun yana yin aikin shi dan Allah sai ko mutane suke ta labarin suna ta tade suna yabawa ya shafi aikin sa manzon Allah ce bai shafi aikin sa ba wannan ajilu bushiral mu'min ne albishir ne na Allah ya fara yi mai imani mai imani ya gane shi mutum mai kirki ne shine Allah ya fara yi masa albishir tun daga nan duniya ba laifi bane amma ki idan mutanen su yaba to nan ne matsalar take shigowa kana yin sallar nafila tsakaninka da Allah sai wasu suka zo suka same ka suka gani sai suka je suka bada labari kai kai ke su ba kai kai ke su wannan bai taba ladar ka ba bai taba ladar ka ba saboda me saboda kai kai danwa kai ne don Allah madaukakin sarki an gane wannan to amma shi wannan yana sallah nafila ne bayan ya gama yayi sallama aka ce kai kana da kokarin sallar nafila yace wa ma zalika inni sa'imu yace akwai abin da ba ku sani ba ma ba nafila ce kai ba kuma azumin nafila nake wannan ba sai ya faɗa maka ya ce sai a rubuta masa zero ba an gane karatu duk addinin da Allah zai karba sai addini khalis tsarkakake ba shirka kuma an yi addini dan Allah shine dinul khalis sai Allah ya ce wallazina takazu min dunihi awliya wadanda suka rike waliyai ko ba bayan Allah suka rike wasu waliyai suna bauta musu idan kana magana da su za su ce maka ai ba ba su yarda da Allah bane sun yarda da Allah kuma sun yarda Allah ne ya kamata a bautawa to amma me yasa kuka rike wayannan waliyan sai su ce ai ba komai yasa muke bauta musu ba illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa saboda su manya manya ne sun fi mu kusa da Allah to maimakon mu bauta wa Allah kai tsaye shi yasa muka biyo ta wajen su a matsayin tsani su ne waɗanda za su kusantar da mu da Ubangiji wannan tun zamanin manzon Allah haka ake fara har zuwa yanzu sun bauta wani Allah amma wai suna ganin cewa wani Allah ne zai kai su kusa da wa zai kai su kusa da Allah waye ga miki kina da bukatar wani ne zai kai ki kusa da Allah waye ga miki waye ga miki kina bukatar wani tsani da zai kai ki kusa da Allah Allah ya fi kusa da ke fiye da wannan din sahabbai sun haukan abun hawa suna ambaton Allah da karfi manzon Allah ya ce ku sauƙaƙa wa kawunanku ba kurma kuke kira ba ba bebe kuke kira ba Allahn da kuke kira ya fi kusa da ku fiye da wuyar raƙumar da kuke zaune a kanta mutum yana zaune a kan raƙuma Allah ya fi kusa da shi fiye da wuyar raƙumar da yake kan raƙumar waye ga miki kina da buƙatar wani ne zai zame miki tsani tsani shi ne ki riƙe kyawawan ayyukanki tsani shi ne dullubinki da zai kai ki kusa da Allah tsani shi ne karatun ƙur'aninki da zai kai ki kusa da Allah tsani shi ne sallar nafilarki da zai kai ki kusa da Allah tsani shi ne sallar farillarki da kika kiyaye tsani shi ne wannan azumin da kike yi tsani shi ne wa'azi da kike sauraro tsani shi ne biyayya da kike yi wa mijinki tsani shi ne tarbiyyar yaya da kika rike tsani shi ne zumunci da kika rike da yan uwanki waɗannan kyawawan ayyuka su ne tsanin da za su kai ki kusa da Allah ba wani ƙato da aka ce wai shi ne zai kai ki kusa da Allah saboda shi waliyi ne waliyi waye na ɗashi ya ce shi waliyi ne a ƙur'ani aka ga sunan shi ko a sahihul bukhari
ko asayyu muslim ai naka ga sunan shi shine mana abuduhum illa liqarribuna ila allah zulfa kafiran da manzon allah sallallahu alaihi wasallam ya dauki bare inda su a garin makka akai ta bala'i ba wai basu san allah bane ba wai basu yarda da allah bane sun san allah sun san akwai allah sun yarda sun san allah ya kamata a bautawa amma suna ganin su basu kai su bautawa allah kai tsaye ba sai sun bi ta hannun lata sai sun bi ta hannun uzza sai sun bi ta hannun hubal sai sun bi ta hannun manata sai sun bi ta hannun waɗannan manyan gumakan su kuma gumakan su za su kai su kusa da allah su sun rike gumaka kai kuma ka rike mutane yan uwanka dukan ku abinda kuka rike sunan shi wani allah sunan shi min dunillahi kuma bayan allah duka kun shiga cikin wallazina takazu min dunillahi awliya ma na abuduhum illa liqarribuna ila allah zulfa sai allah ce inna allah yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun lalle allah zai hukunci a tsakanin su cikin abinda suke sabani a kansa inna allah la yahdi man huwa kazibun kafar lalle allah baya shirye da duk wanda ya zama makarici mai yawan kafirci allah ka gafarta mana allah ka bamu dama kada ta kada bauta sai allah madauki sarki ya ce mai a gaba la rabba bayan Allah ya gama da kafirai masu bautar gumaka to yanzu kuma Allah yana magana da wadanda suka ce Allah yana rada larabawa a makka suna da wata aqida wasu daga cikin kabilun larabawa shine mala'iku aqida suke nan shi yasa suke bautar mala'iku kiristoci sun rike annabi isa sun ce annabi isa dan menene sun ce shi ma dan Allah ne يا يا لا رب النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون وقالت اليهود عزير بن الله يهود سكت عزير بن الله suka ce uzairu dan waye dan Allah ne nasara su kuma suka ce annabi isa dan Allah ne wannan akwai rashin hankali a ce ya Allah zai samu da me Allah zai da Allah bai da bukata ta ina ma dan zai samu anna yakunu da huwaladu ta ina Allah zai samu da alhali baya da mata ai kafin a samu da sai an samu me sai an samu mata shine first step to Allah bai da mata to ta ina zai samu da Allah ya ce duk abin da ka gani Allah harita shi kuma shi masani ne bisa dukkan komai me ke sa a haihu in na tsufa dan ya taimake ni Allah yana tsufa baya tsufa me ke sa a haihu in na mutu dan ya gaje ni Allah yana mutuwa Allah baya mutuwa to me zai yi da da sannan akuya in ta tashi haihuwa me take haihuwa akuya yar uwarta tinkiya in ta tashi haihuwa me take haihuwa tinkiya yar uwarta mutum in zai haihu ya haihu mutum dan uwan shi saniya ta haihu saniya yar uwarta to da Allah zai haihu me zai haifa sai ya sake haihuwa wani allah kenan kenan allolin sun zama guda nawa sun zama guda biyu ba allah guda biyu ba ko mace guda ɗaya take da mazaje guda biyu akwai rikici ko ba rikici ba mamaki ne ya kashe ɗaya idan akwai allah guda biyu wannan allah ya ce a yi ruwan sama wannan allah ya ce a ba ruwa za a yi ba ni fari na ce a yi Allah
da akwai wani Allah banda Allah a sama ko a ƙasa da sama da ƙasan su rushe dan za a samu rikici tsakanin su wannan zai ce ai arziki wannan ce tsiya yake so ai wannan ce ciyawa ta fito wannan ce gobara za a yi wannan ce ai ruwan sama wannan ce ba za a yi ba wannan zai ce ya mata su haihu wannan ce a ai mutuwan jarirai duniya sai ta yi sai ta rikici duniya ba ta zama lafiya sai in Allah ya zama guda ɗaya ne ko Najeriya ba ta zauna lafiya ba sai da aka ce shugaban ƙasa guda nawa guda ɗaya jiha ba ta zauna lafiya ba sai da gwamna ya zama mai guda ɗaya gida bai zauna lafiya ba sai da mijin ya zama guda nawa guda ɗaya kafin gidan ya zauna lafiya saboda haka duniya ba ta zama lafiya sai saboda Allah shi kadai da shi yake gudanar da komai to waɗannan dukansu sun ce Allah yana da me yana da yaya sai Allah ya ce law aradallahu da Allah ya so an yattake za waladan ya riki da to da ba ku za ku zaba masa ba ba ku ne za ku yi mitin ku ce Annabi Isa dan Allah bane kun zaba masa da ba ku za ku yi mitin ku ce Uzairu dan Allah bane kun zaba wa Allah da ba ku za ku yi mitin ku ce mala'iku yayan Allah bane ku za ku zaba masa a lastafa mimma yakhluqu ma yasha da Allah shi da kansa zai zaba cikin halittun sai ce na mai da wani ya zama dana ba ku ne za ku zaba mishi to amma yanzu harka ta ku akwai shishigi a ciki akwai zarmiya akwai wuce gona da iri akwai bambarma akwai kasassaba shi yasa kuka ce ku kun zabo wasu kuka ce wayannan yaya ne na Allah ba yaya ne na Allah ba Allah bai da da bai da uwa bai da uba bai da wa bai da kani bai da mata bai da siriki bai da kawo bai da gogo bai da baffa tsakanin alakar Allah da kowa shine kai bawan Allah shi yasa lokacin da sayyidina Umar ya rada Sa'd ibn Abi Waqqas ya zama komanda da za a je wani yaki da ake cewa yakin Qadisiyya kamin ya tafi sai da ya masa wasiya a wasiyar da ya masa yake cewa ya kai Sa'd la yagurrannaka min Allah an qila khalu rasulillahi wa sahibi rasulillah kar ka yadda ya rude ka a wajen Allah cewa kai kawo manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam domin shi Sa'd ibn Abi Waqqas kawo manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yace kar ka yadda kasancewar ka kawo manzon Allah ya rude ka a wajen Allah kar ka yadda kasancewarka sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi me ya rude ka a wajen Allah kar ka yadda da wannan kar ka yadda ka rude da wannan yace fa inna Allah laysa bainahu wa bain ahadin nasab illa bi ta'ati yace ka sani Allah bai da dangantaka da kowa a duniya sai dai ta hanyar yi masa da'a bayinsa ne shi ko menene shi ko ubangijinsu ne kai kawun manzon Allah ne ba kawun Allah bane to kada ya rude ka cewa kai kawun manzon Allah ne tashi tsaye kaga ka kiyaye dokokin Allah dan Allah ya bamu nasara a wajen wannan yaki to kenan wannan yake nuna maka cewa Allah bai da kowace irin alaka da kowa sai alaka ta me sai alaka ta bauta Allah ya ce subhanahu tsarki ya tabbata ga Allah huwallahu alwahid Allah ne shine makaraici sannan alqahar alqahar haka ne sannan kuma Allah ne shine mai rinjaye shi kadai ne sannan kuma shine mai rinjaye duk duniya in ta taro ba za ta iya rinjaye sa ba shi kadai ya rinjaye sammai da kasai da duniya da abin da ke cikin ta shine huwallahu alwahid alqahar mai karfin iko irin wannan bai da bukatar da kamin gwamnatin sa ta cika bai da bukatar mata kamin gwamnatin sa ta cika hasali karfin cikar gwamnati ne yasa bai da bukatar da bai da bukatar mata mu saboda masu launi ne dole kana da bukatar mata zaka shiga gidanka a matsayinka na mai gida sai ka samu matarka tana sallah inda zaka gane kai mai launi ne wallahi kamin ta gama sallar sai ka shiga damuwa sai ka samu wani abu da kake so kai abin ya gagara dole kana jira ta gama sallah ta taimake ka ko ta shiga ban daki kamin ta fito
sai ka ji ka kagara sai kaga abin da kake so kai ya gagara sai sanda ta fito tukuna sannan za ka cewa lamurin su fara ci gaba tafiya ne ne ba maganar ta yaji ake yi ba in ta yaji kan ka riga ka shiga uku sai da Allah ya yi da kai Allah ka kwace mu subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullahi